كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. سمعنا هاديا يهدي إلى التقوى إلى الرشد، سمعنا هاديا يهدي إلى التقوى إلى الرشد، ينير الكون بالحمد فآمنا وأسلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة. السلام عليكم الأمة المسلمين، بركم الله أن لوكشي وندا أجمعتر لتفسير أذن موتى رمضان هجر المنظر رحمة صلى الله عليه وسلم تدبوا نيدة دريه نيدة تلاتين دتاكوس وندا أجمعتر أبابا مسلاة أهل السنة دكي غرين سجيرو ريمو لوكال كومين كسنستي مانا بطورة دودا سجيرو شوك مدرسة التحفيز القرآن سجيرو كي كارنتو آيو القرآن مسلكي تقبساني شوك بام ببرتي بير لنتا دا أوا واتو إمام مالك فاونديشن كسنا كما شوك بام هدا دونكوين دا أور مسلنشي واتو United Muslims دا أوا association wadda aka fi sani da UMDA Katsina State. Malam Abubakar mai Kano ke fassara tare da ƙarin bayani daga ingantattun hadisi sai da fahimtar magabata na kware. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin. ملأناه محبتنا فقدنا الناس والكون. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم cibiyar yada da'awar sunna a garin Sagero wato sunna Fuyu ita ta dauka kuma ta samar muku, kuma muna sanar da al'ummar za ku iya samun karatuttukan sunna da kutubobi daga malamai masu dimbin yawa wanda cibiyar ta tattara ta tace kuma ta gina katon library a kan intanet wanda kowa zai iya shiga domin kallo ko sauraron karatuttukan kai tsaye wato streams, ko kuma ku yi downloading zuwa computer ko wayoyin ku na smartphone kamar android ko tabs irin su ipad da ma sauran kananan wayoyi kamar china. Domin samun hakan sai a ziyarci babban website na sunna Fuyu wato www.sunnafuyu.blogspot.com ko www.sunnafuyu.tk. domin neman ƙarin bayani ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafuyu@hotmail.com ko a nema a shafukan sada zumunta wato twitter.com/sunnafuyu ko facebook.com/sunnafuyu har ma a sauran shafukan sadarwa. Za ku iya neman mu a Tumblr, G-Plus, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Sai mun ji ku. Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla la ومن يدلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبانغي سواء تأدين المسلمين ina mana barka da haduwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na Laraba 19 ga watan Ramadan shekara ta 1438 bayan hijira. Wannan kuma ya zo daidai da 14 ga watan 6 shekara ta 2017 miladiya. Dan ci gaba da tafsirin Al-Qur'ani mai girma na wannan wata mai albarka na Ramadana, kuma wannan shine majalisin mu sunna 17 a cikin wannan wata mai albarka. Idan ba manta ba, mu aje karatu a shekaran jiya a ƙarshen aya ta 48 a cikin suratul Hajj. Da haka a yau da yarda Allah za mu tashi akan aya ta 49. Idan ba manta ba,
Allah mai girma da dokaka yana mana bayani a ayoyin da muka tsaya maganganun da kafirai suke faɗa na a kawo azaba da wuri idan gaskiya ne a gaggauta mana azabar mana shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya umarce shi da irin amsoshin da zai bai wa kafirai idan sun nemi a kawo azaba da gaggawa to cikin amsoshin da Allah ta'ala ya ba su Allah ya ja hankalin su cewa su tuna fa ba su ne farko ba wanda aka fara yi ma azaba ba ai kafin su an turo ma mutane daban-daban annabawa kamar annabi Nuhu kamar Adawa da Samudawa mutanen su duk suka ƙaryata sai Allah ta'ala ya halakar da su bayan Allah ya yi wannan bayanin sai kuma ya ce to alƙarya nawa ce wadda ta zalunci kanta ta hanyar ƙaryata annabawa da ƙin yin imani Allah ta'ala ya halakar da ita sai ga wannan alƙarya ta gurfana gine-ginenta sun rurrushe rijiyoyi sun lalace ga manyan gidaje nan sun zama kango babu kowa a ciki sai Allah ya ce makafirin su ba sa yin tafiya in sun yi tafiya ba sa ganin irin waɗannan ƙasashen da garuruwa wanda Allah ta'ala ya lalata zukatansu ba sa ba su wani saƙo ganin su baya ba su wani saƙo jin su bai ba su wani saƙo kaga ya kamata a ce sun wastu sai Allah ya ce amma da yake gani da ji ba shi ne ba makanta babban makanta shi ne a ce zuciya ta makance ba ta ganin gaskiya daga nan sai Allah ta'ala yake cewa alƙarya nawa ce Allah ya halakas ko kuma Allah ya mata talala lokaci ya ta tafiya suna ganin kamar ba za a halakar da su ba ƙarshe Allah ta'ala ya zo ya gama da su suka zama tarihi to ƙarshe inda za mu tashi Ubangiji ta'ala zai umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu to shi azaba ba hannunsa take ba da haka magana a kawo ta da wuri ko kar a kawo ta da wuri ba hannunsa take ba tana hannun Ubangiji ne shi dan sako ne kawai shine inda za mu tashi akan aya ta 49 Allah ta'ala ya ce qul ya ayyuhan nas a'udhu billahi minash فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق Allah ta'ala ya ce qul ya ayyuhan nasu innama ana lakum nazirun mubin ya ku mutane Allah ya ce wa manzon Allah ka ce ya ayyuhan nasu ya ku mutane innama ana lakum nazirun mubin ni azaba ba hannuna take ba da haka ba maganar in gaggauto da ita bane ba ko kar a gaggauto da ita a'a ni dan sako ne na Allah kawai innama ana lakum nazirun mubin ni mai gargadi ne kawai gare ku in muku gargadin cewa idan ba ku yi imani ba za ku a gobe kiyama akwai wuta in muku bayanin cewa idan ba ku bi Allah ba a nan duniya Allah yana iya muku azaba wannan shine kawai sakuna da Allah ya aiko wanda shi shine aiki na amma ni ba ni ke kawo azaba ba ba ni ke jinkirta ta ba balle ku ce a zo da ita da wuri da haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nazirun ne mai gargadi ne sannan kuma bashirin ne ga mu'minai mai bishara ne ga mu'minai da gargadinsa ga kafirai ne da kuma wanda suka kekashe suka kibin Allah Allah mai girma da daukaka ya siffanta manzon Allah da wannan siffa ta cewa shi mai gargadi ne a wurare da dama a cikin alqur'ani a cikin suratul shu'ara a aya ta 115 Allah ta'ala ya magana akan cewa manzon Allah mai gargadi ne in ana illa nadhirun mubin ni ba komai bane ba face mai gargadi ne ga gargadin da yake a bayyane mabayyanin gargadi sannan a cikin suratul zariya Allah ya ce fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin da haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai gargadi ne a suratul ankabut kuma
وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين da haka manzon Allah mai gargadi ne yazo wa mutane gargadi amma zuwa da azaba ba a hannunsa take ba balle har wani ya kalubalance shi ya ce to tunda ka ce za a azaba a zo mana da ita da wuri ba shi zaka fada ma wannan ba sai ka fada ma Allah ta'ala wanda shi ke zuwa da wannan azabar amma shi manzon Allah iyakar aikin sai ya wa mutane gargadi wanda yake kaza akwai wuta ba shi ke da wutar ba kuma bai isa ka mutum wuta wanda ya bi Allah ga aljanna ba ta shi bace kuma bai isa ka mutum aljannan nan sai in Allah ya saka shi wannan shine matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shi mai gargadi ne Allah ya shiryar da mu dan haka fallabina amanu wa amilus salihati lahum magfiratun wa rizqun karimun fallabina amanu wadanda suka yi imani da Allah wa amilus salihati suka yi aiki nagari lahum magfiratun su kam suna da wata irin gafara min az-zunubi daga zunubansu daga wajen Allah wa rizqun karimun sannan kuma suna da wani irin arziki karimun wanda ke dauke da karamci ko babba suna da wani irin arziki babba shine aljanna huwal jannati ita ce aljanna Allah ya sanya mu cikin su walladina sa'u wanda suka kai kashe fa Allah ya ce ni walladina sa'u والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم نعم الله تعالى يقول والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم الله يجرم رده يقول والذين سعوا في آياتنا wanda kau suka kete da iyaka fi ayatina akan ayoyinmu su ne alqur'ani bi ibdaliha ta hanyar cusabanna a cikin alqur'ani muajizina suna ganin su sun gagare mu ba za mu iya kama su ba suna ganin su sun gagare mu ba za mu iya kama su ba koko muajizina suna ganin sun fi karfin manzon Allah da mabiyansa da aka suka sassu ne da aka sai su ta'addancin da za su yi akan alqur'ani manzon Allah da mutanansa ba abin da za su yi duk wanda ka dauka cikin fassarar nan yayi daidai Allah ya ce to su irin waɗannan waɗanda suka kece da iyaka a ayoyin alqur'ani suka yi kokarin shigar da banna a ciki suna ganin Allah ba zai iya kama su ba ulaika ashabul jahim waɗannan su ne ma'abota wutar jahim ai annar wutar jahannama kenan Allah ya kare mu kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa walladina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim waɗanda suka yi kafirci sai karanta ayoyinmu waɗannan fa su ne ma'abota wutar jahim su ne masu shigarta a gobe kiyama kenan dan haka duk wanda ya ketare iyakoki na Ubangiji ya ta'addanci ya yi kokarin ya shigar da banna a cikin alqur'ani ko a cikin addinin Allah to wannan kafirci ne idan ya mutu bai tuba ba sakamakonsa shine wutar jahannama to bayan da Allah subhanahu wataala ya bayyana mana cewa su kafirai kullun suna kokari ne su cusa banna a cikin ayoyin Allah a cikin sakonnin manzanni a cikin addinin Allah to sai Allah ta'ala ya kawo mana misalin yadda suke yunkurin sanya banna din da kuma yadda yunkurin nasu yake tafiya a banza bai yi wani amfani ba Allah ya ce wa ma arsalna min qablika wa ma arsalna min qablika rasulun wa la nabiyyin illa idza tamanna alaka shaytanu bi umniyatihi fa yansakhu Allahu ma Allah ta'ala ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fa yansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytanu thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun hakim
وما أرسلنا من قبلك من رسول يا كي النبي محمد بما أيكو دون منزو كافن كبا ولا نبي هكا بما أيكو دون النبي كافن كبا وأن يقولون أكوي الرسول أكوي النبي من أين يبنبنشن الرسول لكما النبي الرسول منزو النبي كما النبي من أين يبنبنشي على كانوس شي الرسول ما لم يسكتش شي نيوان لألا يا أيكو سيا أمرتشي بالتبليغ لإسر دساء وان ألا أكباش لتافي أكتش غاشكي ومتانان كواسي wannan ya zama ar-rasul an aiko shi yayi wa'azi kuma an bashi littafi shine wa shine ar-rasul kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ar-rasul ne an bashi littafi al-Qur'ani kamar annabi Musa alaihi salatu wassalam ar-rasul ne an bashi littafi at-taura kamar annabi Isa alaihi salatu wassalam an bashi littafi injila da dai waɗannan annabawa guda 25 wanda Allah ya faɗa a cikin Al-Qur'ani waɗannan kam tabbas manzanni ne Ubangiji Ta'ala ya ba su littafai mai zaman kansu kuma ya ce su yi wa mutane wa'azi kuma sun yi wa'azi to wannan sune ar-rasul shi ko annabi shi ne wanda Allah Ta'ala ya aiko shi yayi wa'azi amma shi ba a ba shi littafi mai zaman kansa ba nashi sai aka bashi littafin wani daga cikin annabawa manzanni afwan sai aka ce ga wannan littafin kai aiki da shi mun gane wannan shi ake ce ma annabi an aiko shi amma ba bashi littafin sa ba amma ga littafin wani annabi wanda ya wuce kai aiki da shi kai wa'azi da shi to irin wannan shi ake ce ma annabi wanda su annabawa din nan Allah ta'ala kada ya san adadin su dan su bai ambace su ba ya ambaci manzanni ne kawai a cikin Al-Qur'ani da haka Allah ta'ala ne kada ya san adadin su wannan shine ta'arifin da yafi inganci akwai ta'arifin da waɗansu malamai suke ambatawa na manzo da kuma annabi da kuma bambancin da ke tsakanin su suna cewa shi manzo shi ne wanda Allah ya aiko da littafi kuma aka ce wa'azi wai shi kuma annabi an aiko shi amma ba a ce ya gaya ma kowa ba ko matar shi ba a ce ya faɗa ba ba to shi ne annabi to kaga tambayar da za a fara yi a nan shi ya aka yi to aka san annabi ne tunda ba a ce ya gaya ma kowa ba domin idan baka san annabi ba ne ba wani yana iya zuwa ci mai kwala da san annabi ba ne ba tunda ba a ce ya gaya ma kowa ba kowa mai wulaƙanci to amma idan ya faɗa to nan ne za a gane matsayinsa sai ya zamanto an ba shi matsayinsa da kuma darajar shi da girmama shi da haka wancan ta'arifi na farko wanda muka ambata shi ne ta'arifin da ya fi fitowa fili kuma ya fi zama ingantacce kamar yadda Shaykhul Islam Ibn Taymiyya a littafinsa An-Nubuwa da kuma wata risala ta Al-Ashqar suka yi bayani Ar-Rusul war Risalat ta Al-Ashqar to Allah ta'ala ya ce ya kai annabi ba mu aiko da wani manzo kafin ka ba haka ba mu aiko da wani annabi kafin ka ba illa idza tamanna face wannan annabin idan ya faɗi wata magana alqa shaytanu fi umniyatihi to shaydan zai cusa maganar shi a cikin maganar wannan annabin ko wannan manzon mun gane idan annabi ya magana wani annabi daga cikin annaba tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yayi magana to sai wani shedan ya zo sai ya cuso maganar shi a cikin ta annabin nan to sai da mun to maganar annabi yanzu ta hadu da maganar shedan shedan yana yin haka dai dan ya jefa dudani da kuma hayaniya a cikin addinin Allah to sai mutane waɗansu samu matsala su kasa gane wacce ce maganar Allah wacce ce maganar shedan sai mutane su samu rudu to amma Allah mai girma da daukaka sai ya tsare annabawa da mabiyansu da haka Allah ya ce fayansakullahu ma yulqish shaytan sai Ubangiji Ta'ala ya lalata wannan abin da shaytan ya jefa ciki din nan sai ya lalata shi sai ya bace sai a barwa summa yuhkimullahu ayatihi sai a bar ayar Allah din wanda Allah Ta'ala ya faɗa ta hannun wannan annabi ita sai a barta ba a lalata ta ba Allah Ta'ala ya tabbatar da ita
ta ƙara fitowa fili mutane su kama su aiki da ita mun gani sai Allah ya fito da ita fa yansakullahu ma yulqi ash-shaytan thumma yuhkimullahu ayatihi wallahu alimun lalle shi Allah masani ne dangane da abin da shedan zai kokarin jefawa sannan kuma hakimun ya kasance mai hikima ne wannan ita ce fassara mafi kyawu na wannan ayar kamar yadda babban malamin tafsiri Sheikh Mukhtar Al-Shanqiti ya kawo a littafin tafsirin sa Adwa'ul Bayan a mujalladi na 5 shafi na 288 sannan Sheikhul Azhar Muhammad Sayyid Al-Dandawi ya nakalci wannan maganar daga Mukhtar Al-Shanqiti a tafsirin sa Al-Wasit cewa abinda Allah yake nufi da abinda shedan yake jefawa shine idan annabawa sun yi magana Allah ya sauka musu da wahayi sun karanta wannan ayoyin sai shedan yazo sai ya cuso maganar shi ciki sai wannan magana ta tiyawa a gari da ƙarin shedan to amma daga baya sai Allah ya lalata wannan ƙari na shedan sai a tabbatar da abinda Allah ya faɗa sai mutane su rike sai su yi aiki da shi mun gani wannan shine abinda Allah ta'ala yake faɗawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to kun ga ai a zamanin manzon Allah yazo yana karanta alqur'ani sai wadansu suna cewa waka ne wadansu suna cewa ai tatsuniya ne wadansu suna cewa ai sihiri ne to wannan da yana cikin abin da shedan yake jefowa dan ya lalata alqur'ani to duk sai Allah ya lalata wannan da ya dinga mai da martani sai a zo a lalata sun ce ma wani ke koya masa alqur'ani sun ce shi yayi duk sai Allah ya kawo hujjoji a alqur'ani wanda za su lalata wannan maganar cewa ba haka bane ba da haka shedan ya jeho bayanin sa Allah ta'ala ya lalata shi shi kuma ya zo da nashi kuma nashi ya yi rinjaye sai mutane su gane gaskiya to kamar yadda na faɗa wannan ita ce fassara wadda tafi zama ingantacciya akwai fassara wadda Malam Abubakar Gumi ya kawo ta a cikin littafin Siradul Azhani cewa duk lokacin da wani abin da ayar take nufi shine duk lokacin da wani annabi daga cikin manzanni ya yi yunkurin aikata wani aiki wanda wannan aikin neman kusanci ne zuwa ga Allah to sai shedan ya yi kokarin lalata aikin shi ne ya kawo misali da abin da ya faru a lokacin da manzon Allah yake tattauna da su Walid ibn al-Mughira da waɗansu sanadidi Quraishi manyan Qurayshawa yana cikin tattaunawa da su sai ga Abdullahi ibn Ummi Maktumin ya taho shi kuma bai san abin da manzon Allah yake ba da manzon Allah ya gan shi sai manzon Allah bai ji daɗin ganinsa ba saboda shi yana kokarin ya musuluntar da wancan shi kuma ya zo yana neman ya takura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har Allah ta'ala ya saukar da ayi abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama suka ce wannan shakku sai da shedan ya jefa shakku a zuciyar Abdullahi ibn Ummi Maktumin cewa manzon Allah zai masa haka shi ya zo kuma shi manzon Allah bai saurare shi ba zai ce kamar irin wannan ne shedan abin da yake jefawa a cikin zukatan waɗansu ɗaiɗaikun mutane dangane da wani aiki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ko wani annabi daga cikin annabawa to amma kamar yadda nace dai wancan fassarar ita ta fi fitowa fili shedan kullum yakan yi kokari ya cusa banda a cikin alqur'ani dan ya rikita mutane to kuma wannan karkai tunanin a zamanin manzon Allah ne duk littafin da Allah ya aiko haka ake masa kuma sai an lalata littafin lokacin da Allah ya aiko alqur'ani sai Allah ya dauki alƙawarin sai ya tsare kayansa Allah ya ce banna ba za ta shige alqur'ani ta gaba ko ta baya ba wannan ne dalilin da ya sanya ga alqur'ani ya kawo har yanzu banna ba ta shige shi ba shekara 1400 da wani abu da sabka alqur'ani ko da gama sabka alqur'ani amma har yau shedan duk kokarin da yayi ne ya cusa banna da shedan da mutane da shedan na aljannu abin ya ci tira in sun sanya sai an gane da sun sanya sai an gane sai asiri ya tuni sai a ce ai wannan ba haka alqur'ani yake ba shi ya sanya duniya ta yarda cewa babu wani alqur'ani da ya dadewar alqur'ani a duniya amma text din shi yake yadda yake ba tare da ya samu canji ba bai fi shekara ba a wani library a Ingila aka gano alqur'ani tsohuwar takardar alqur'ani wadda ta dade da aka auna ta da na'urori don a gane ko shekara nawa ce sai a ga wannan takardar ta fi shekara 1000 a duniya to kaga alqur'anin wannan ya fi shekara 1000 shine tsohon alqur'ani wanda aka iya samu yanzu a duniya ya fi shekara 1000 alqur'anin da rubutawa
to amma abin da ya bada mamaki yadda rubutun yake a wancan wanda ya shekara 2000 shine yanzu alqur'anin dake hannunmu wannan yana cewa bai samu canji ba so da haka duk kokarin da shedan yayi Allah ta'ala ya gajiyar da shi ya kasa shigar da barna a cikin alqur'ani kuma alqur'anin ba wai ba matanin larabcin ba ma ko a fassara wani zai gurbata fassara to insha Allah ta'ala sai an gane a ce wannan fassara ba ita ce fassara ta daidai ba ga fassara ta daidai shi ya sanya duk kokarin da suka yi wani za a zo a rubuta alqur'ani sai an taho da shi sai a bude wata aya sai a saka wata wanda ba ta Allah ba sai a gane sai a ankarar da mutane ce wanda alqur'ani bugu kaza baya da kyau da haka duk wanda yake da shi ma ya san cewa wuri kaza ba haka bane ba wuri kaza ba haka bane ba na taɓa ba ku labarin wani alqur'ani da aka taɓa kamawa akwai waɗansu mutane suka zo suka samu wani babban ɗan siyasa ne suka ce da Allah suna son ya ba da kuɗi a buga alqur'ani a raba kyauta to ya karɓa kiransu ya ba da kuɗi ashe waɗannan mutanen 'yan ahmadiyya ne mutanen ahmad gulam ne 'yan ahmadiyya wata ɗariƙa ce wanda wannan ɗariƙar a aƙidarta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shine annabin ƙarshe ba akwai wani mutum ana ce masa Ahmad Gulam ɗan ƙasar Indiya ne suna ganin shi ma annabi ne to yana da mabiya ƙwarai da gaske a ƙasar Indiya da Pakistan da waɗansu ƙasashe na tura irin su Ingila da Amerika ɗan Ahmadiyya suna da yawa a nan Najeriya an fi samun su a cikin Yarabawa su aƙidar su annabi sallallahu alaihi wasallam ba shine annabin ƙarshe ba Ahmad Gulam ma annabi ne to alƙur'anin su irin wannan alƙur'anin ne sai dai wajen fassara waɗansu ayoyi ne suke yi ma waɗansu ayoyi wata irin fassara kamar inda Allah ta'ala ya ce manzon Allah shine khatimun nabiyina shine annabin ƙarshe to sai su ce khatim anan abinda yake nufi ba yana nufin makulli ba ko na ƙarshe sai su ce khatim abinda yake nufi yana nufin zababbe shine zababben annabawa gabaki ɗaya da aka ayar ba ta nufi shine annabin ƙarshe to inda turanci ne sai suna fassara sanya seal shine seal of the prophets to da suka buga wannan sun nan matanin gashi da larabci amma wajen translation din na turanci duk irin waɗannan ayan wanda su yi manzan Allah shine annabin ƙarshe sai suka juya shi sai su fassara yadda zai daidai da aƙidar 'yan ahmadiyya su aka buga su da yawa aka zo to sun fara raba su a wata makaranta a malumfashi ta yammata wani mutum ɗaya kawai ya kalli alƙur'anin sai Allah ya nuna mashi ai wannan wurin akwai kuskure to shi ya ankara nan da nan aka yi sauri aka yi alatin ministry aka bi sauran littafin duka aka amshe su aka je aka ƙona su saboda ɓannan da ke cikinsu su kaga an sha yin ƙoƙari a jefa ɓanna cikin alƙur'ani amma sai Allah yana karewa an samu wani mutum ɗan ƙasar Indiya ne wani Salman Ar-Rushdi yanzu haka yana zaune a ƙasar Ingila wani tunani ya zo masa lalataccen tunani duk da wannan bayanin da Allah ya cewa ya kare alƙur'ani ɓanna ba ta shigai ba da ƙoƙarin da shaiɗanu suke sanya ɓanna a cikin alƙur'ani Allah ya tsare shi har yanzu yana da'awar cewa akwai ayoyin da sun samu kutsawa cikin alƙur'ani ba na Allah ba ne ba na shaiɗan ne so akan wannan ya rubuta littafi da turanci ya rubuta littafi ya sa mai suna da satanic verses yayi ƙoƙarin nuna waɗansu ayoyi ba na Allah ba ne ba shaiɗan ne ya sanya su to farko ma abin da ya fara nunawa a littafin shi ba ma cewa yayi shaiɗan yana da kiɗa kamar mala'ika Jibril idan mala'ika Jibril ya zo wa manzon Allah da wahayi ya tafi sai shi kuma shaiɗan sai ya je ya sama kamar mala'ika Jibril shi ma sai ya kwaso ayoyin shi sai ya kawo manzon Allah idan ya zo wajen manzon Allah bai iya gane wannan mala'ika ne wannan shaiɗan ne sai ya karɓi wahayin shaiɗan ɗin nan sai ya sanya cikin alƙur'ani ce ta haka shaiɗan ya shigar da ayoyinsa a cikin alƙur'ani to kaga wannan shirme ne domin shi Allah da yake aiko mala'ika Jibril ya zo ya kawo manzon Allah ya tafi shaiɗan kuma yanzu ya zo wajen manzon Allah in shi manzon Allah ya kasa gane wannan shaiɗan ne shi Allah da ya aiko mala'ika Jibril shi ma zai iya gane wannan shaiɗan ne ai sai ya ce kakka karɓo na wannan shaiɗan ne to amma wai sai aka yi ta yin haka ya zo ya samu waɗansu ayoyi kawai wanda ba ya so a cikin alƙur'ani ya ce su ne na shaiɗan ɗin da haka a daina aiki da su Allah ya sauƙi su da haka alƙur'ani Allah ta'ala ya ba shi kariya
maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba su kariya da Allah ya ce zai kare alqur'ani ba shi kadai ba hatta sunna ko hadisi na manzon Allah su ma sun shiga cikin abin da Allah zai kare shi ya sanya Allah ta'ala ya samar da mazajen hadisi kufaz malaman hadisi wanda su suke yin aiki akan hadisi sai su gane wanda ya inganta da wanda bai inganta ba sai a ce wannan hadisin ai bai inganta ba wannan hadisin ba ƙarya ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to haka shi ma sai zaman tushe dan bai iya shiga koda ta cikin hadisi ne ya shigar da maganganun sa na ƙarya face sai an gane to kaga wannan babban ni'ima ce Allah mai girma da daukaka yayin mu musulmai domin ka kalli littafin sauran annabawa yanzu ka dauki littafin injila ta annabi Isa ka duba ka ga yadda shedanun mutane suka zo suka dinga ciccire ayoyin littafin suna sanya nasu suna cire wannan su kara wani kuma su bar shi haka suka zo suka ba littafin kaca-kaca suka shigar da banna kiristoci kuma su rike da sunan shi ne littafin Allah wanda aka baiwa annabi Isa alaihi salatu wassalam wanda masana littafin Bible din wanda suka bi shi sun ta ciwo irin waɗannan kurakuran wanda Malam Ahmad Didat har risala yayi akan kurakuran da ke cikin Bible shi kansa sai dai ya samu kuskure ya fi 50,000 sai 50,000 errors in the Bible wanda kuma Bible din da ya wani littafin da ma ya fi sannan Bible din shi kanshi kala-kala ne akwai King James version akwai kaza akwai kaza akwai kaza to haka littafin At-Tawrat shi ma haka aka caccanza shi to haka to kaga littafin da Allah ma fa ya saukar kenan an caccanza su haka to ina ga littafin da ba Allah ne ya saukar da shi ba to amma shi alqur'ani daga cikin ni'imar da Allah ya wa musulmai al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallama shine alƙawarin da yayi na zai kare shi banna ba ta je mishi ta nesa ko ta baya Allah ya sa mu dace me Allah ya ce gaba ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد الله تعالى يقول ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وان الظالمين لفي شقاق بعيد شيطان yana wannan yunkurin ya sanya banna a cikin alqur'ani ne liyaj'ala ma yulqi ash-shaytanu fitnatan Allah ta'ala ya kaddara hakan ta faru dan wannan abin da shedan ya jifo dinnan na shakku a cikin alqur'ani ya zama fitnatan ya zama jarabawa lil ladzina fi qulubihim maradun ga wadannan wadanda a zakatansu akwai cuta ta shakku ko ta munafinci sai da mantu ya zama jaraba a gare su ya zama fitina a gare su sai su rike wannan sai ai gashi Allah ya ce kaza alhalin sun san maganar ta shedanci walqasiyati qulubuhum haka kuma dan Allah ta'ala ya fitini alqasiyati qulubuhum ay almushrikina sune mushrikai an qabulul haqqi wannan abin sai ya kange su ya hana su karɓi gaskiya wa innaz zalimina Allah ya ce lalle su azzalimai ay alkafirina kafirai fi shiqaqin ba'id suna cikin wani irin sabani mai tsau ma'ar rusul tare da manzanni haifi yakununa da'iman fi talabi ma yutli da'awa alhaq saboda su kullun kokarin da suke yi su kawo abin da zai haifar da banna a cikin da'awar annabawa to da ka kullun sabani ake da su kenan kullun da haka su azzalimai kafirai suna cikin sabani mai yawa tsakaninsu da ainihin al'ummar musulmai ko tsakaninsu da da'awar annabawa kaga ai sabanin tun zamanin manzon Allah ake yin shi har yau ana yin sa kuma kaga ai yayi tsawo shekara 2000 ana sabani guda har yanzu an kasa warware shi Allah ya shirin da mu to wannan kenan su azzalimai kafirai kenan da munafikai wannan maganganu wanda shedan yake jefowa sai zama fitina a gare su sai ya hana su karɓi imani su ƙara yin imani irin wannan maganganun suke kange sai su kaga abin ya zama fitina gare su kenan amma su waɗanda suka yi imani fa wannan sai ya ƙara sanyawa su ƙara yadda da yadda da sakankan cewa wannan littafi na Allah ne shi yasa Allah ya gaba ya ce wal ya'lam alladhina utul ilm wal ya'lam alladhina utul ilm annahu haqqun min rabbika
وليعلم الذين أوتوا العلم ما الله تعالى yana barin wannan banna ta sheɗan ya jefo ta saboda waɗanda aka baiwa ilimi su san cewa annahul haqu alqur'anin nan gaskiya ne to su wane ne waɗanda aka baiwa ilimi su ne ahlul kitab kuma abota littafi alyahudu wan nasara wannan littafi an saboda Allah ta'ala ya ba su littafi attaura ya ba su injila sabanin mushrikan makka mun ga su ba su da littafi a hannunsu babu wani littafi da aka ba su to Allah ta'ala ya ce yayi haka ne domin su ahlul kitabi su san cewa annahul haqu alqur'anin nan gaskiya ne min rabbika daga wajen ubangijinka yake limajara ma'ahunna mithlu majara ma'akutiba anbiya'ihi domin idan suka ga shi dai yana kokarin ya shigo da banna za su ce eh mu ma littafin mu lokacin da annabi Musa ya zo haka shedan yayi kokari yayi amma Allah bai yadda ba kaga wannan sai ya ba su kunu su gane cewa eh wannan littafin na Allah ne kenan da haka fa yu'minu bihi sai su imani da shi fa tukhbitu lahu qulubuhum sai wannan ya ƙara sanya musu natsuwa a zukatansu amma kashi kowa ne ya imani a cikin su ba kowa bane ba saboda me wa innallaha لهاد الذين آمنوا إلى صراط مستقيم الله لا شريط دولا لسكي إيماني زواغ تفركي نديدي أي دين الحق الديني ندفيا الخالص من شوائب الشيطان وان ديات أركك لغتوشتو سن شيطان كما يهد المؤمن من هذه الأمة إلى دين الإسلام الحق كما يدي شريط مؤمن إلى الأمة من ذا الله صلى الله عليه وسلم زواغ الدين المسلمي الديني ندفيا to duk da Allah ta'ala yayi wannan bayanin cewa banna ba ta shiga alqur'ani kuma shedan ba in ya jefo abin sa Allah yana lalata shi ya tabbatar da maganar Allah amma har haka Allah ya ce kafire ba za su gushe ba suna shakkun alqur'ani wala yazalul ladina kafaru fi Allah ta'ala ya ce wala yazalul ladina kafaru fi miryatin minhu hatta ta'tiyahum as-sa'a baghtatan aw ya'tiyahum adhabu yawmin aqim wala yazalul ladina kafaru fi miryatin ba za su gushe ba waɗanda suka kafirta suna cikin shakku minhu da shi alqur'ani din miryatin shine shakku suna cikin shakku game da alqur'ani shin anya wannan magana Allah ce saboda me limayul ishaytanu alaihim mimma yulbisu alaihim alhaqqul bilbatil saboda abinda shedan din ne ya jefa sai ya jefa musu confusion anya wannan littafin ma na Allah ne anya wannan maganar Allah ce shi yasa ya kafirin maka sai suka kasa yin imani da alqur'ani sai shedan ya zo nuna musu ayat alqur'anin nan fawaka ce da ba laraba sun kware wajen waki waki to alqur'anin ma waka ne sai su yadda cewa waka ne kaga wannan sai hana wani yin imani wani lokaci kuma sai bullo sai ce kai ta tsinne ya ce ba kwa ji sai a ce adawa sun yi kaza a samudawa sun yi kaza ai yayi kama da ta tsinne a asatirul awwalina ta tsinne yin mutanen farko ne wani lokaci kuma sai zo ya ce kai wannan sihiri ne ba ba ku gani da mutum ya ji sai ya yi imani ai sihiri ne tsafi ne su kaga duk shedan ke jiyo wannan to wannan sai sanya kullun waɗanda ba su yi imani ba shakkun alqur'ani suke anya maganar Allah ce wannan mun gane shakku suke har yanzu kafirai waɗanda ba su yi imani ba suna shakku game da alqur'ani gani suke ya za a ce Allah ya aiko da magana daga sama kuma ya za a yi a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da alqur'ani to amma dai hujjoji suna nuna cewa alqur'ani maganar Allah ne kuma sako ne daga wajen Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi Allah ya ce ba za su bar wannan shakku akan alqur'ani ba hatta ta'tiyahum sa'a har sai lokaci ya zo musu battatan a abke ba su ankara ba sai su ga mutuwa ta zo musu nan sa'a anan ba tashi alkiyama ake nufi ana nufin mautuhum mutuwarsu ba za su nuna shakku ba har sai ranar mutuwa ta zo mutum ya mutu ya tafi lahira yana shakkun alqur'ani
waɗansu malamai kuma suka ce a sa'anan ana nufin ranar da aka yaƙin Badar kafiran Makka suna shakku da Al-Qur'ani har sai da ajalin su yazo musu a ranar da aka yaƙin Badar inda aka kashe mutum 70 daga cikin kafiran Makka kaga sun tafi suna shakku Al-Qur'ani kuma ga ajali yazo musu suka ce sa'a shine yaƙin Badar amma dai zance mafi inganci shine mutuwa dan haka kafiri wanda yake shakku Al-Qur'ani to zai ta wannan shakkun har ranar mutuwar shi ta zo aw ya'tiyahum azabu yawmin aqim ko kuma wata azaba ta zo musu a wani yiri aqim a wani bakararren yini yinin da baya haihuwa kenan shine suka ce shine yawmul qiyamati ranar alqiyama saboda mi ana ce mata aqim la layla fihi dan ita babu dare ranar lahira babu dare kawai yini ne in aka tafi yini babu ranar da rana za ta fadi balle duhu yazo kullun cikin gari ya waye kawai ake yasa ko bacci ba ai ba bacci aljanna to balle kuma a wuta ka san bacci abin yi wa a wuta ko to aljanna ba a bacci balle a wuta kwata-kwata ba a bacci da mutum ya shiga aljanna ya gama bacci kenan har abada ba zai ƙara kwanciya ya bacci ba sai dai ya kwanta ya huta huta amma ba saboda ai hutu gajiya ke kawo shi to ba gajiya a aljanna sai dai ya kwanta don sha'awa kawai sai yana sha'awar kwanta bari in dan kwanta amma ba don ya gaji ba ba kuma don zai yana buƙatar ya bacci ba to kaga kafirai suna shakkun Al-Qur'ani har duniya ta daɗe don haka ku musulmai kada ku taɓa tunanin cewa wai kowa zai zo ya musulunci ba zai yiwu ba dole sai wani ya zo yana shakkun Al-Qur'ani sai ya karanta Al-Qur'ani ya ce ya za'a wannan ta zama maganar Allah ko ya ce akwai contradiction a Al-Qur'ani ya je ya ɗauko waɗansu ayoyi wanda ya kasa fahimtar su sai yana bayanin su wai har sai kaga kirista wai ya zo yana maka wa'azi da Bible wai yana sai ya gaya maka Al-Qur'ani ba shine littafin gaskiya ba Bible shine littafin gaskiya yana gaya maka wai Al-Qur'ani ba maganar Allah ba ce ba ga hujjojin shi ga dalilan shi Allah ya sauke to wace rana ne Allah ta'ala zai musu ita ce ranar alkiyama ku to a wannan ranar Allah ta'ala ya ce mulki ga baki ɗaya nasa ne al-mulku Allah ta'ala ya ce a wannan rana al-mulku lillahi mulki na Allah ne ai yawmul qiyama ce ce ranar alqiyama yanzu anan mulki na waye akwai masu mulki daban-daban ko wani gwamna ne a jihar Katsina wani shi kuma in ka je Kano shine gwamna wani in ka tafi a Niger State zaka iske shine gwamna haka ƙasa-ƙasa wannan shine shugaba a Najeriya in ka tafi Niger da shugaban su masu mulkin yawa ce gare su ga sarakuna wannan shine sarkin gari kaza wannan sarki gari kaza wannan sarki so masu mulkin a nan duniya yawa ne ke gare su to kar wani ya tunani in an tafi lahira ma haka za a tashi a ranar lahira mai mulki guda ɗaya ne shi ne Allah ce al-mulku mulki yawma izin a wannan ranar lillahi na Allah ne a cikin suratul ghafir ya ƙara da wahadahu shi kadai inda Allah ke cewa yawma hum barizuna la yakfa ala Allahi minhum shay'un sai ya ce limanil mulkul yawma sai ya ce lillahi al-wahidil qahhar da haka a ranar lahira mulki na Allah ne shi kadai ba wani wanda zai zo ya da'awar mulki mulkin duniya kuma ya ƙare da mulkin shi dama mulki a nan duniya ke ƙarewa na duniya ne idan an tafi lahira kowa talaka ne a wannan ranar Allah shi kadai ne mai mulki a wani asari ana cewa idan Allah mai girma da ɗaukaka aka busa ƙahon nan kowa ya mutu tunda Allah ta'ala yana cewa idan an busa ƙaho kowa zai mutu illa man sha Allah sai wanda Allah ya so ba zai mutu ba mala'iku ne guda hudu su ma daga baya za su zo su mutu to yanzu kowa ya mutu ba kowa sai Allah to anan ne Allah zai ce limanil mulkul yawm yau kuma wace da mulki shiru ba amsa sai ya ce lillahi alwahid alqahhar yau mulki na Allah ne shi kadai alqahhar mai tsananin karfi mai rinjaye wanda ya rinjaye kowa ya fi kowa karfi to da haka ba mai mulki a wannan ranar sai Allah subhanahu wataala shi kadai shi ya sanya a Fatiha yake cewa maliki yawmiddin
mamallakin wannan rana ta alkiyama ko mai mulki a ranar alkiyama duk sauran masu mulkin duniya ko mulki ya kare Allah ya ce fallazina amanu na'am yahkumu bainahum a wannan ranar Allah mai girma da daukaka yahkumu bainahum zai yi hukunci bainahum tsakanin mutane tsakanin mu'minai da kuma waɗanda suke kafirai a bayyanar da wace da gaskiya wane ne bai da gaskiya idan an gama hukunci Allah ce fallazina amanu waɗanda suka yi imani wa amilu salihati suka yi aiki na ƙwarai Allah ya sa mu da cikin su fi jannatin na'im suna cikin aljannan ni'ima fadlan minallahi falala ce daga wajen Allah ya basu ita to an yi hukunci yanzu aljanna sun tafi aljanna ƴan mutawa walladina kafaru walladina kafaru wa kazzabu bi ayatina fa ulaika lahum adhabun muhin walladina kafaru amma waɗanda suka kafirta suka ƙi imani da Allah a nan duniya suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa kaddabu bi ayatina suka ƙaryata ayoyinmu na alqur'ani Allah ya ce to fa ulaika su kam waɗannan lahum azabul muhin suna da wata irin azaba muhin azaba taulaɗanci inji Allah ta'ala ana wulaɗanta su ana musu azaba ai shadidin mai tsananin zafi bisababi kufrihim saboda kafircin da suka yi a nan duniya Allah ya kare mu to bayan da Allah subhanahu wata'ala ya ƙara tabbatar da alƙur'ani da kuma ba shi kariya da kuma cewa ɓanna ba ta shiga cikinsa da kuma ƙoƙarin da shaiɗan zai yi ya shusa ɓanna amma Allah yana kare addininsa yana kare ayoyinsa to yanzu Allah mai girma da ɗaukaka zai ambata mana sakamakon waɗanda suka yi ɗa'a ga Allah ta hanyar yin hijira da jihadi da kuma yin haƙuri a duniya Allah ya ce walladina hajaru fi sabilillah والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا او ماتوا ليرزقن الله رزقا حسنا وان الله لهو خير الرازقين نعم أمان الله من جرم ردوكك kamar yadda muka ambata yana ba da labari amman kharaja muhajiran fi sabilillahi ibtiga'a mardatihi wa talaban lima indahu Allah yana ba mu labarin mazajen nan wanda suka yi gudun hijira suka bar garuruwan su suka tafi waɗansu garuruwa ba don komai ba don ɗauka addinin Allah don neman yarda Allah don neman arzikin da ke wurin Allah suka bar garuruwansu suka bar gidajensu suka bar gonakansu suka bar wurin sana'o'insu suka bar iyalansu suka bar garinsu wanda na aka haife su nan suka tashi kuma sun yi wannan domin Allah sun yi wannan don taimakon addinin Allah to Allah ta'ala ya ce walladina hajaru fi sabilillahi lalle waɗannan waɗanda suka yi hijira fi sabilillahi don addinin Allah ai da'ati don yin da'a ga Allah min makkata suka bar makka wa ghairiha da waɗansu garuruwa ilal madinati suka tafi madina don yan hijira ba kawai daga makka ba waɗansu ma sun baro waɗansu garuruwan su wanda ba makka ɗin ba suka dai meeting point a madina suka haɗe a can to haka suka yi hijira waɗannan bayin Allah sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ba don ba sa son makka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita ya bar makka yana kuka saboda yadda yake son makka manzon Allah ya fita yana cewa ya ke makka ke ce garin da Allah ya fi so gabaki ɗaya a bayan ƙasa ya ce ba don mutanenki sun koran ba ni da ban barke ba yana kuka sai ya bar makka haka da wanda bai ba kenan har ya mutu tare da cewa shi ɗan makka ne nan aka haife shi shi ko irin tafiye-tafiyen nan ma manzon Allah ba yi a tarihinsa sau biyu ya taɓa barin makka zai dawo kullum yana nan cikin makka so ya saba da garin kuma dama gari ne wanda yake da sabo to amma a haka dai manzon Allah ya haƙura ya bar makka sun bar dukiyarsu sun bar duk wani abu wanda suka mallaka don idan mutum zai yi hijira shi ɗaya yake tafiya daga shi sai kayan jikinsa don kar kafirai su gane shi don da an gan shi ya ɗauki kaya an san guduwa zai yi za a tare shi a hana shi tafiya
shi yasa shi kanshi manzon Allah daga shi sai kayan jikinsa raqo ma da suka hau daga baya aka yi musu shi haka suka dinga fita suna barin Makka ba wani sahabi wanda ya hijira wai sai da ya shela kusa ana cewa Isa wai Umar ya fito yana cewa wace san menene zan tafi gobe ba haka bane ba shi kansa Umar lillaba ya tafi to kaga sun yi hijira Allah ya ce sun yi wannan ne ba dan wani abu ba sun yi ne domin addinin Allah ya je sama dan su kare addinin Allah aka je Madina thumma qutilu sai kuma jihadi yazo kuma suka shiga jihadi kuma aka kare addinin Allah to anan wadan sai aka kashe su aw matu ko kuma ba a wajen jihadi ba mutuwa suka yi irin ta yau da gobe ajalin wani ya kare sai ya mutu fi halin hijira a wannan halin da sun yi gudun hijira ba su dawo garin su ba Allah ya ce to waɗannan ƴan hijira layarzuqannahumullahu rizqan hasana Allah mai girma da daukaka zai azurta su da wani irin arziki kyakkyawa huwa rizqul janna shine arzikin gidan aljanna shine arzikin gidan aljanna kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa a cikin suratul nahl Allah yake cewa alladheena haajaru fillahi min ba'di ma zulimu lam yubawwi annahum fid dunya hasanatan sai yace wala ajrul akhirati akbaru law kanu ya'lamu alladheena sabaru wa ala rabbihim yatawakkalu to Allah ta'ala yace za mu shigar da su cikin arzikin gidan aljanna kenan sun mutu sun yi hijira sun yi jihadi wadan sun mutu a wurin jihadi waɗansu kuma ajalinsu ya cin musu to Allah ya ce za mu shigar da su arziki kyakkyawa cikin waɗanda suka yi hijira kuma suka mutu a wajen jihadi akwai sayyidina Hamza sayyidul shuhada wanda shine ma shugaban shahidai hijira yayi kuma aka zo jihadi yaƙin Uhud anan Allah ta'ala ya karɓi shahadarsa aka kashe shi mazluman akwai irin su Mus'ab ibn Umair wanda ya gudun hijira ne sun bar duniya Mus'ab ibn Umair a Makka lokacin ba mai jin daɗi kamar sa saboda yaro ne matashi kuma mamansa kuɗi ce gare ta da aka ta sakar mai duniya shine in yayi aro har abin kallo yake zama da rana tsaka kawai zuwa karɓi musulunci wajen manzon Allah mahaifiyarsa ta yanke masa daga dukiyarta ko ni ta daina bashi wannan bai sanya ya fusata ba ya koma addinin kafirci akwai ranar da manzon Allah ya ga Mus'ab ya sa riga ta yage a baya sai da manzon Allah ya zubar da hawaye sai ga Mus'ab ya mutu a yaƙin Uhud an kashe shi amma an rasa mayafin da za a rufe jikinsa a sanya shi a kabari aka zo aka ce wa manzon Allah ga Mus'ab dan kyallen da ke jikinsa bai isa ya rufe jikinsa in an rufe kansa kawawansa za su fito in an rufe kawawansa kansa zai fito ya za a yi manzo Allah ce ku rufe wajen kan kawahuwan ku samu ciyawa ku rufe ku sanya shi kabarin sa haka to kaga sun yi hijira sun baro komai nasu kuma sun zo sun yi jihadi kuma sun mutu waɗansu kuma ba wajen jihadi suka mutu ba a'a aw ba tu mutuwa suka yi normal mutuwa rashin lafiya ko wani abu kamar haka nan sai ajalin mutum ya zo to Allah ya ce irin waɗannan za mu azurta su da wani irin arziki a cikin gidan aljanna wa inna allaha da huwa khairur raziqina Allah kawai dama shine mafi alkhairin masu arziki ai afdalul muti'ina shine mafi alkhairin masu badawa domin Allah ne yake dauka ya ba wanda yake so ya dauka ya ba wanda baya so in ba Allah ba wa zai yi haka ka dauka ka ba wanda baka so amma Allah sai ya ba kahiri a duniya sai ya ba musulmi a duniya kai wani lokaci ma sai ya ba kahiri abinda bai ba musulmi ba a duniya saboda me saboda shine khairur raziqina bayan nan sai mi layudkhilannahum Allah ta'ala ya ce layudkhilannahum mudkhalan yardawnahum bayan mun shigar da su cikin arziki kyakkyawa Allah ya ce to kuma za mu shigar da su mudkhalan wani wurin shiga yardawnahu wanda za su yarda da wannan wurin duk wanda aka bashi masabkin sa aljanna zai ji ya masa ya yarda wa huwa aljannati ita ce aljanna
ya zo a hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Sa'id Al-Khudri, Allah madaukakin sarki ya kara masa yarda, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqulu li ahli al-jannati ya ahli al-janna fa yaquluna labbayka wa sa'adayk fa yaqulu hal raditu fa yaquluna wa ma lana la narda wa qad a'taytana ma lam tu'di ahadan min khalqik fa yaqulu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace Allah mai girma da daukaka zai ce ma 'yan al-janna ya ku 'yan al-janna sai su karba ma Allah sai Allah ya ce hal rabitum kun yadda da abin da na baku kun yadda da masaukin da na baku kun yadda da aljannan nan ta baku fa yaqulun sai su ce wa ma lana la narda sai Allah ya za'i ba za mu ce ya za'i ma mu ce ba mu yadda ba bayan ka ba mu abin da baka taba ba wani dan adam shi ba a duniya ita ce aljanna da su aka fara sai Allah ya tambaye su kuna san in baku abin da yafi aljanna din nan qalu rabb wa ayi shay'in afdalu min dalik shi ya ubangiji me yafi wannan wurin da muke ciki yanzu akwai wani abin da yafi wannan wurin ka ai mu nan ba ya isa alhamdulillah ya isa ya wadatu fa yaqul sai Allah ta'ala ya ce to ku tsaya ku ci na halatta muku radata daga yau ba zan ƙara yin fushi da ku ba har abada to wannan yardar cewa Allah ya dade su tafi aljannar dadi shine la yudkhilannahum mudkhalan yardawnahu za a shigar da su wani wuri inda za su zama yardaddu Allah ya dade su ba sauran Allah ya fushi da su har abada wa inna Allaha la alimun alim lalle shi Allah ya kasance masani bi ilmihi min alhijrati yujazihi bi amalihim min alhijrati yujazihim alayhi Allah ya san ayyukan da suka aikata na hijira da sauransu Allah zai musu sakayya halimun kuma Allah ya kasance mai hakuri ne na yin hakuri da kurakuransu da makamantansu to wannan shine sakamakon waɗanda suka yi hijira fi sabilillah dan dauka addinin Allah wanda suka yi hijira din nan a sahun farko sune sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam kun ga nan Allah ya ce ya yarda da su kuma zai shigar da su cikin gidan aljanna to amma abin da zai baka mamaki sai ka ji wani ya fito yana cewa wai ɗan wuta ne wai ai sun yi mayarda sun yi kaza wannan cin mutunci ne da kuma zagin manyan mutane su ne sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tsawoke Allah ya kare mu kuma daga wannan mummuna a gida na'am sai Allah ya ce dalika dalika wa man aqaba bi muslimin ma aqiba bi ثم يضي الليل لينشرنه الله إن الله لأفوه الذكور الله تعالى يأتي ذلك ومن آقب بمثل ما أوقب به ثم بجي عليه لينشرنه الله إن الله لأفوه غفور ذلك أي الإذن بالقتال إذن ذاك تنا أبايا ai an ba da izini su yaƙi ko uzina lil ladina utilu bi annahum zulimu to wannan izini da aka bada na ayyaki Allah ce zalika an bada shi saboda ka'ida cewa man aqaba bi muslima uqiba duk wanda ya rama abinda mushrikai suka yi mai daidai da abinda suka yi masa to ai bai laifi ba mun gane summa bujiya alaihi minhum ay zulima bi ikhrajihi min manzilihi bayan sun zalunce su sun fitar da su daga gidajen sun masu kaza to idan ya rama daidai da abinda aka yi masa ai bai laifi ba a musulunci in ka rama daidai abinda aka yi maka baka yi laifi ba inda kai zaka yi laifi wajen rama kai ma ka wuce iyaka to kai laifi amma duk wanda aka zalunta sai ya rama daidai da abinda aka yi masa musulunci ba zai kama shi da laifi ba saboda wannan ka'ida zalika wa man aqaba bi muslima uqiba bihi duk wanda ya rama daidai da abin da aka yi masa to shikenan yayi daidai shi yasa ya lokacin da aka yi yakin Uhud manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zagayawa yana duba gawawaki na musulmai wanda suka yi shahada sai yazo kan gawar sayyidina Hamza yaga ammatan musla an yi kace-kace da gawar saboda a wancan tsarin yaki na jahiliya in an kashe mutum
dan a wulakanta shi kuma sai a zo a lalata gawar za a cire mai kunnuwa a kwakwalo idanuwansa a bude bakin a yanko harshensa a fasa kirjinsa a ciro antarsa a tattaka da zuciyarsa wai yana yama mutu amma sai an wulakanta shi tunda an kashe shi ba sai a kyale shi haka nan ba a to gawar shi ba ita kanta ba za ta tsira ba to haka suka yi masa sayyidina Hamza manzon Allah ya zo ya gani hankalinsa ya tashi to sai ya ce to tunda kau sun kashe Hamza to sai na kashe mutum 70 kan Hamza sai aka ce a Hamza ɗaya ne ɗaya za ka kashe saboda duk abin da aka yi ma to kai daidai da shi shikenan Allah ta'ala ya ce an ba su izinin su yaƙi ne domin wanda aka zalunta to ya halatta ya rama daidai abin da aka zalunce shi sun bugiya alaiki to bayan wannan sai kuma suka dawo suna zaluntar su suna fitar da su daga cikin gidaje suna musu kaza suna musu kaza Allah ya ce to la yansurannahu Allahu wallahi Allah sai ya taimake su su waɗannan wanda ake zalunta din nan inna Allaha la'afun lalle shi Allah ya kasance mai yawan afuwa ne anil mu'minina ga mu'minai kima nalu alal mushrikina ziyadatin ala ma aqabuhum bighayri qasmin fi zulm nan cewa Allah mai afuwa ne wa Allah ya musu afuwa koda wajen ramuwar nan kuskure ya sa sun dan wuce gona da iri su wajen ramuwar to Allah ya musu afuwa ya fi musu Allah ta'ala afuwun ne sannan kuma gafurun Allah ta'ala mai yawan gafara ne Allah ya mana gafara zalika ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير ذلك أي النصر لهم من الله حكمته wannan cin nasara din nan da Allah ta'ala ya ce la yansurannahu Allahu inna Allaha la'afuwun ghafur to wannan cin nasarar da Allah ta'ala ya ce wallahi sai Allah ya taimake sun ci nasara to zalika za ta kasance ne haka su samu cin nasara saboda shi Allah mai iko ne ba su nasara ba ma cin nasara ba a bi anna Allah shi fa Allah yulijul layla fil nahar shine yake shigar da dare cikin yini wa yulijul nahara fil layli shine kuma yake shigar da yini cikin dare suna shigar juna ne to me shiga anan wadansu malamai suka ce shiga shine yadkhulu kullun minhumā fil ākhar bi an yazīdu bihi fa kadhālika yazīdu al-mu'min min al-kuffār Allah yana ƙara wani lokaci sai kaga dare ya shiga cikin yini me yake nufi da dare ya shiga cikin yini wani lokaci sai kaga dare ya fi tsawo yanzu karfe nawa ake abin ga karfe biyar saura kwata ko wani abu kamar haka ai kaga alfajir ke fitowa wanda ganin dare ya kare to ya shiga cikin yini ya shigo to amma akwai lokacin dare yake yin tazarci ya shigo har cikin yini sai ga har karfe 6 alfajir bai fito ba kaga yanzu a wannan lokacin yulijul laylatin nahar kenan dare ya shiga cikin yini mun gane so akwai kuma lokacin da za ka ga yini shi kuma karfe 6 rana ta fadi kaga yini lokacin ya zamanto abin ga sai ya zamanto karfe 7 dare ne akwai lokacin da karfe 7 za ka ga kawai gari amma kusan isha'i wani wurin to amma yanzu fa karfe 7 saura ake mi to nan gaba sai ya kai 7 da wani minti 10 ma sai ya ga 7 da minti 10 ma rana bata fadi ba to kaga kuma yanzu yini yayi mi ya shiga cikin dare ya kwaso waɗansu awanni na dare to shine yulijul layla fil nahar wa yulijul nahara fil layl wa yake da ikon jujjuya waɗannan abubuwan wannan lokacin su juya Allah ne yake da ikon haka ko to Allah kuma yana da ikon ya ba musulmai nasara akan kafirai wa anna Allah sami'un sannan kuma lalle shi Allah ya kasance sami'un mai ji ne da haka mu'minai za su yi addu'a Allah ka ba mu nasara kuma sai Allah ya ji wannan addu'ar sannan basirun Allah mai gani ne bihim da su yadfa'u anhum adal kufar da haka zai tunkuɗe musu ainihin cutarwa ta kafirai Allah ya ce mai gaba zalika ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُّ وَأَنَّ مَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ هُوَ الْبَاطِلُ وَأَنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ قَدِيرٌ ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُّ كُمَا الْأَمْرُ زَيْ كَسَنْشِي هَكَا بِأَنَّ اللَّهَ دَوْمِنْ شِي أَلَّا هُوَ الْحَقُّ شِي نِي غَسْكِيَا
الثابت دبتتشي وأن ما يدعونا سنوكم سوداء أبوان دسكي أبو تاموا من دونه واندبا ألابا نقوما كاد سورنسي دسورنسو هو الباطل ميغوشي واني ميكاري واني أي الزائل ميغوشي واني كاري وأن الله هو الألي سنوكم للنشي ألا ياكسنشي الألي أي الآلي على كل شيء هنا سمن كومي وفوق كل شيء يلا سمن كومي وكل شيء دونه كومي يلا قسن الله باب وانا أبن لشي سمن الله كومي قسن الله يش دهك الله الألي لمدو كتيني وانا شي سكي سيما أولو المكان لما أكون أولو المكان أكون أولو الزات أزات سأو بنجي زات الله يلا سمد زات كوا الله يفو كوا a wurin zama ba kuma makan Allah kuma yana saman kowa yasa Allah yana sama ya daidaita akan al'arshin sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tafiya daga nan kasa zuwa saman farko tafiyar shekara 500 ne in ka je saman farko da kamin ka je ta biyu sai ka yi tafiyar shekara 500 haka tsakanin ta biyu da ta uku tsakanin ta uku da ta hudu tsakanin ta hudu da ta biyar tsakanin ta biyar da ta shidda tsakanin ta shidda da ta bakwai to ka ƙara sama kenan yanzu kaga 500 sau bakwai nawa kenan 3500 ko to shine tsakaninka da saba ta bakwai shekarar tafiya ta 2000 shekarar tafiya tafiyar shekara 3500 ana ta tafiya kawai ba a tsaya ba kalli wannan nisan a hau jirgin sama a ce ba zai tsaya ba sai yayi shekara 3500 yana tafiya wani irin nisa zai yi daga nan zuwa Makka fa awa huɗu ake ko kwana ba a yi kwana ɗaya ba a yi amma wannan ana maganar shekara 1000 shekara 2300 kaga tafiyar bai nisa ce don kaje sama ta bakwai da sauran aiki yanzu kuma nan ad-dukhan da aka iske sai ka iske wani hayaki shi kuma wannan hayakin tafiyar shekara 500 ne sai ta shi in ka ceto wannan saman hayakin nan sai me sai ruwa sai ka iske ruwa shi ma ruwan tafiyar shekara 500 ne ke tashi to ruwan nan saman shi al'arshi yake shi kuma ubangiji ya daidaita akan al'arshin sa kaga Allah ya zama al'aliyu kenan shine madaukaki ulul makan kenan da haka Allah subhanahu wataala shine al'aliyu sannan kuma al-kabiru shine mai girma alladhi yasgaru kulli shay'in siwahu indahu wanda komai karami ne a gaban Allah subhanahu wataala komai karami ne bai kai ba Allah ta'ala shine babba shine madaukaki wannan ayar tana daga cikin ayoyi da dama wanda ahlus sunna suke kafa hujja da su akan cewa Allah subhanahu wataala yana a sama ne ba kamar yadda waɗansu suke cewa ba Allah yana ko ina akwai masu cewa Allah yana ko ina to kaga in ka ce Allah yana ko ina zaka bude kofar kaskantar da ubangiji ta'ala to me idan ka ce yanzu Allah yana nan cikin mu me kake son ka ce kana nufin ka ce wannan rufi yanzu ya rufe Allah bayan shi kuma an ce al'aliyu ne yana saman komai kaga ya banda ta shigo so da awar cewa Allah yana ko ina kuskure ne Allah yana saman al'arshin sa ya daidaita daidaito wanda ya dace da shi amma Allah yana ko ina da ilimin sa amma ba da zatin sa ba kamar yadda mai risala ya tabbatar wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi la bi zatihi yana ko ina da ilimin sa amma ba da zatin sa ba kuma wanda ya ce aqidar musulunci ita ce kuma aqidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ya sa mu dace kuma anan ya kamata mu dakata idan Allah ya kai mu sati wai gobe insha Allah ta'ala za mu tashi akan aya ta 63 kenan abinda muka karanta na daidai Allah shi ba mu ladai kurakuran da muka yi kuma Allah shi mana afuwa shi yafe mana baki daya Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته cibiyar yada da'awar sunna a garin Tsagero wato sunna foyu ita ta dauka kuma ta samar wa kuma muna sanar da al'umma za ku iya samun karatuttukan sunna da kutubobi daga malamai masu dimbin yawa wanda cibiyar ta tattara ta tace kuma ta gina katon library a kan internet wanda kowa zai iya shiga domin kallo ko sauraron karatuttukan kai tsaye wato streams ko kuma ku yi downloadin zuwa kwamfuta ko wayoyinku na smartphone kamar android ko tabs ko ipad da ma sauran kananan wayoyi kamar china domin samun
haka sai a ziyarci gaban website na Sunna Foyi wato www.sunnafoyi.blogspot.com www.sunnafoyi.tk. domin neman ƙarin bayani ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyi@hotmail.com ko a nema a shafukan sada zumunta wato twitter.com/sunnafoyi ko facebook.com/sunnafoyi har ma a sauran shafukan sadarwa. Za ku iya neman mu a Tumblr, MySpace, Gplus, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Sai mun ji ku.